Labari na ƙoƙarin canzawa, Najeriya na ƙoƙarin zama ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da ke fitar da man fetur a faɗin duniya. Shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya yi barazanar ƙaƙaba ma duk wata ƙasa da ke sayan man fetur daga gurin Rasha takunkumi. Indiya kuma ta kasance ƙasa ta farko da ta dogara da cinikayyar man fetur daga gurin Rasha. Domin guje ma wannan takunkumi na Trump, Indiya sai ta baza idonta a faɗin duniya, a nan ne fa sunan Najeriya ya fito. Indiya ta zaɓi Najeriya a matsayin ƙasar da za ta dogara da ita a wajen cinikayyar man fetur ɗinta na cikin gida. Bakin Bola fa har kunne domin ya ji daɗin wannan cinikayya. Najeriya dai ta kasance ƙasa mafi tattalin arziki a Afirka. Haka zalika ƙasar ta fi fitar da mafi ɗanyen mai a gabaki ɗaya nahiyar. Indiya dai ta kasance ta fara sayan ɗanyen man fetur a Najeriya tun a shekarar 2020, amma yanzu sun karkato da akalansu gabaki ɗaya a Najeriya domin sayan ɗanyen man fetur. Hakan ya kasance babban dama ne ga ƙasan domin shiga babban kasuwar mai ta duniya domin damawa da ita. A tsakanin Septemba da Oktoban shekarar da ya gabata, sama da ganga miliyan 2.5 Indiya ta siya daga gurin Najeriya. A halin yanzu kuma manyan kamfanonin ɗanyen mai na Indiya sun yanke hukuncin karkato da akalansu Najeriya, yayin da suka sanar da cewa akalla za su buƙaci ganga miliyan 1 a tsakanin Septemban wannan shekaran. To, mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya taimaka, shin hakan kuma zai amfani 'yan ƙasa? Lokaci ne kawai zai iya bambance mana wannan.